La haula wala quwwata. Wani ya zai mana kullo wannan yarinya nan wata yi min kwarjini wallahi na rasa ma yaya zan ta ina zan kullo mata. Ok, akwai abokina bari zan same shi Umar ba haka ma za a yi kawai. YDS Production. Gani garabona, ni ma gani garabona. Ni zani yanzu in ganki, in duba lafiyar jikinki. Waza ya kai ni ƙaunarki, ba na shiri da mai kin. Mukutar kai ne a tafi? Wallahi ni ne Umar ya gare. Alhamdulillah. Wallahi na zo ne mu yi magana mai mahimmanci aboki. Ai da aka kira na waya isko ko? Ko ai aboki na karka damu. Saboda magana ne mai mahimmanci kuma ni din ya zama dole na zo gurin ka saboda kai ma ranan ka ce ta zo. Ka ce wani wasan ne ta su zuwa ji a gwangwaji. Wallahi kai dai aboki na baka rabuwa da shan kiɗa to ba wannan maganan bace wata ce daban. To ina jin ka aboki na ta magana ce. Ko bari da yanzu baka sakon. Kaga wannan wata yarinya ce wallahi na gani ina son ta amma kuma ta yi min farko. Allah na amma dai na san wannan kai aikin ka ne ba abin da zai gagare ka wannan haka da Allah da zai ka bata kuma bayan ka bata da Allah sauran a bayani na san za ka iya na kira ka waya da mu abokina sai dai abokina ba ga amma wace ce yarinya ne oke abokina ni ma ka san duka na rude ne na yarinyar nan ta layin baya Maryam oke ita da mu abokina sauran bayanin za mu yi a waya kawai to na ji mika waya kalka da waya sai an ji wani. Lalle abokina na fashi da hankali yayin da na dade ina so. Ikon Allah. Yanzu wannan zama bai same ni ba bari in tattare wannan kayan yanzu magunta zan ta yi. Kai Maryam dan Allah ya magana debuwar kin wannan. Ke dai bari zancen debuwar kin wannan wallahi. Kin ga batin ran da naji? Ke mutum ne waya ne? Haba wato ai wannan debuwar kin na ranki da Allah ta burge ni sosai. Ke kin ga haba wannan ai mun bigi ruwa. Ai kaman wannan ke so yankin ta uku. Wannan ai kawai gani ne ruwa. Ke kin ko ni kisan ganin ke ko banza ce. Ke ni ba debuwar kin bace bata burge ni ba. Wanda ya mu debuwar kin ni ma duka yake ban haushi. A kina ma da Assalamu alaikum. alaikum salam. Sannun ku mata. Yawa sanni. Bari minti guda. Maryam yana min magana. Allah miki magana ki tashi nan ki tayi. Da Allah ku rabu da shi da Allah. Haba ai me san ka ba abun hakan bane ba dan Allah ki tashi. Sai Allah ko minti biyu ma kai kenan sai ki dawo ko? Ina kalle cikin walakanta shi. To ku tumayin. Assalamu alaikum. Barka dai ya gari. Alhamdulillah masha Allah daman sako ne aka ban kano. Sako ne mene? Ga gurin wane keke. Sai dai riki. To ya an jima. Jima na ce ba? Na'am, da ni ce. Da kai nake inda dan zo da Allah. Da ni ce. Waru ta ma wannan wasiƙar ka. Duk da ma dai ban ga suna a wasiƙar ba amma ne wasiƙar wannan gaskiya ya min. To zai rubuta wasiƙar wannan ba ni ba. Wallahi alkasa na ji kunya. Wani na manta ma ashe. Wasiƙan nan da na rubuta ashe ban sa sunana ba. Kai. Bara na koma na karɓi wasiƙan nan na gaya masa gaskiya wanda na sa suna fi sauƙi. Gaskiya haka ɗin kawai zai. Jiki na mun gamu. Jiki dai jiki. To sai an jima. Assalamu alaikum. Ya garin ka gani na dawo ko? Lahiya. Wallahi na yi mantuwa ne a wasiƙar da na bayar ban rubuta ba sunana a ciki.
Ni ko wallahi na riga na ba. To har ka bayar. To yanzu ya ake ciki me ke faruwa kenan? Gaskiya abokina akwai mummunan labari. Oh, mummuna? Ai na ba ta wasiƙar ta ce ba ka mata ba. To ba damuwa abokina. A ka koma? Zan koma kawai. To a gaida su mamman labari bai yi ba daɗi. Ba za su ji ba.